Ifritu, ina so ka je Misira. Wannan dokin da Fir'auna yake yaƙi a kan shi a tashe shi a kawo min shi za mu yi wani aiki da shi ne. An gaba boka. An gaba mai gida. Salamu alaikum. Kai, waye ce mana sallaman nan? Mutum ɗan mutum jikan mutuwa kakan jana'ida. Kai baka san ba a mana sallama a nan ba da a shari'a aje shigowa? Iyayena ba su koya min a shari'a ba. Kai, maraƙisu, shalele autan aljanu. Ga wani ne yana so ya ɓata mana rai. To ina da Muhammadin Rasulullahi ba wani aljanin da zan ji tsoro. Yanzu ma dai da mai ka zo ne? Na zo da muhimmin abu ne da wata tambaya. A guri nan ka zauna don duk 'ya'yan aljanu ne suke rarrafe, zauna a nan ba kowa. Yawwa to, kakka damu, yawwa. To, yawwa abin da na zo da shi. Amma na ga kamar ba za ka iya ba. Yi tambayar ka ba damuwa. Yawwa to amma na ga in tambayar da zan yi, na ga kai ma kai baka yi wa kanka ba ni za ka iya min ne kuwa. Mu da muke da aljana ya dukko. Yi tambayar ka kawai. To da Allah za ka iya miƙewa? Mana ƙwarai kuwa. To miƙe in gani. Yawwa za ka iya dawo da ƙafarka daidai? Oh shit! Za ka iya dawo da ƙafarka daidai? Kai, wannan naga kamar da renin wayo ya zo ne. Amma ai ka ce za ka iya yin komai a duniyan nan ko? Kai, mu ba mun kauce ne. Yawwa to, yanda kuka kauce ina so a bani wannan question ɗin da na bada. To, ina nufin ka bayyana, ina buƙatar ka bayyana yanzu nan. Ina zai bai? Yo to ina ɗan tsito ɗin. Na zata ɗan tsito zai zo ya tsita kamun rashin mutunci in tsita kamai nawa. Ai diyal banza ba ka ce kana yin komai a duniya ba to ka yi min in gani ka canza kafarka. Ka gaggauta tashi a nan koko in sa ma botiki a ciki. To idan ka fasa Allah ya tsine ma to wallahi tallahi shi sa ma nazo da sanda ta in ba sai in rarrada ma dan uwarka. Kai kwaran zan bubbuga ma ba Ka daina fa. Ka daina fa kuɗi nake nema a wajen. Dan Allah ka daina. ina dan tsito din ba mun da dan tsito din Dan tsito ya gudu. ka ce ya mun ya fito Ya gudu. ina Ya gudu. dan ya ba shi da Allah Ya gudu. Dan Dan tsito ya gudu.